Yeah, yaron zamani nigga. Hey da biyo masoya, thank you so much. Yaron zamani ni ne, yaron nan garmin nan, wanda ake cewa yaron zamani shine wannan. Kowa ya zo yana cewa sai yaron zamani, wanda ya gani daga min hannu yake yaron zamani. Yaron zamani ni ne kai yaron zamani, Tahir ne yaron zamani, ni ne yaron nan ke rapa, ni ne yaron nan ke wakan nan. Yaron zamani ni ne yaron zamani, ku masoya ku biyo ni mu taka rawar zamani. Zamani riga ne ka ɗauka ka sanya, wata rana wani ya ɗauka ya sanya, haka nan take. Yaron zamani, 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 yaron zamani ke babata yanzu kowa yana ce sai yaron zamani.